أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين يوم goma sha biyar ga watan al-muharram hijiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1445 wanda yayi daidai da 1 ga watan 8 shekara ta 2023 miladiya ta annabi Isa alaihi salam. Allah ubangiji yayi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa al-Qur'ani ya cece mu a duniya ya cece mu a lahira. ‘Yan uwa musulmi, tafsirin Qur'ani mai girma, muna nan dai a cikin suratul an'am aya ta 74, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. سورة تاكا وكم مغانا أن إبراهيم ده بابانسا يتي وإذ قال إبراهيم لوكا تند أن إبراهيم عليه الصلاة والسلام يتي li abihi ga babansa Azara, sunan baban kenan, ya faɗa wa babansa Azara, yace baba a tattakhidhu asnaman, za ka riƙi gumaka sassaƙa duwatsu da itatuwa alihata a matsayin abun bauta. Annabi Ibrahim yace inni lallai ni Ibrahim araka, yare ne araka, ina ganinka wa qaumaka, da kai da mutanenka, fi balalin, a cikin bata mubinin wacce take mabayyaniya. Ku sassaƙi duwatsu, ku gyara su, ku saro itace, ku zara, ku sassaƙa da kanku, ku yi masa idanu, ku shafa masa mai, kuma ku zo ku kwanta a gabansa kuna bauta. Lallai kai da mutanenka kuna cikin bata mai mabayyani. Ya ce Ibrahim, wa kadhalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin. Wa kadhalika, kamar haka dai da kuka ji annabi Ibrahim yana sa da shi da babansa akan bautan gumaka. Nuri, haka muke gudawa Ibrahim, annabi Ibrahim, malakutas samawati, mallakokin sammai, ay makhluqatis samawati, halittun da suke cikin sammai, irin su rana, irin su wata, irin su taurari, wal ardi, da mahalittun da suke ƙasa, itatuwan da suke bautawa da duwatsu, wal yakuna, muke gwada masa, mu nuna masa ba abun bauta bane, wal yakuna, don ya kasance minal muqinina, daga cikin wanda suka yadda da rancen Allah, suka sakankance da Allah. Sai ya ce mana, falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin. Na manta akwai Malam Abdurrashid Gana, wato mai wa'adin nan ya samu ɗa, ya sa sunan babansa da ya rasu. To wannan ɗa muna addu'a Allah Ubangiji ya masa albarka, Allah Ubangiji ya rene shi, Allah Ubangiji ya kare shi daga sharrin duniya da na lahira. Uwar Allah Ubangiji ya bata lafiya, ya bata ladan shayarwa. Shi ko uban Allah ya hore masa yanda zai rike su albarka al-Qur'ani. Wayanda aka ba su ƴaƴa dukan mu, Allah ya musu albarka, Allah ya hore mana yadda za mu yi muci da su. To sai Allah ya ce, falamma janna ra'akau gaban ko, falamma janna alaihi al-lailu, lokacin da dire janna ay zalama alaihi al-lailu, dire ya yi duhu a kansa, dama da rana ba za ka ga komai, amma in dire ya yi sai ka gani a sama, za ka ga taurari da wata. A kaukaban, sai ya ga tauraruwan nan mai haske,
ko kace zara ko zuhal ko kamar ko qarib duk sunan taurari ne sauraruwa dai mai haske ko ganzaki irin wayannan gurazan taurari dai Allah nuna masa ɗaya daga cikin tauraruwan nan fala sai yace hada rabbi yanzu wannan shine ubangiji na da zan bautawa falamma afala lokacin da tauraro wannan ta fadi don bai kamata Allah yana faduwa ba ana ganin sa an jima kuma a ce ya fadi qala sai annabi ran yace la uhibbul afilina ni ba na son Allah mai faduwa eh Allah mai faduwa ai ba Allah bane ya gunki ne sai yace falamma ra al qamar bazigan qala hadha rabbi falamma falamma ra al qamara lokacin da annabi ibrahim ya ga wata bazigan ya fito a fili kirikiri gashi ana ganin sa qala sai annabi ibrahim yace hada rabbi yanzu wannan shine ubangiji na da zan bautawa kaga allolin sun yi yawa kenan falamma afala lokacin da wata ya fadi qala annabi ibrahim sai yace mu Allah sa la illam yahdini rabbi lalle ubangiji na idan bai shiryar da ni ya goda min hanyar daidai ba la akunanna lalle zan kasance ni ma minal qaumi daga cikin mutanen nan abballina patattu masu botan gumaka sai yace falamma ra'a ash-shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha yace mana falamma afalat qala ya qawmi inni bari'un mimma tushrikun falamma ra'a ash-shamsa lokacin da annabi ibrahim ya ga rana bazighatan ay qali'atan ta fito a fili ana ganin ta qala sai annabi ibrahim alaihi salam yace hadha rabbi yanzu wannan shine ubangiji na hada akbar wannan shi yaushi tauraruwa da wata girma shi zan bautawa falamma afalat lokacin da rana ta fadi kaga Allah kan ba Allah bane kenan qala sai annabi ibrahim yace ya qaumi ya ku mutane na innini ibrahim bari'un naku uta bani ba mimma tushrikuna duk abun da kuke shirka da Allah bazan bautawa taurari ba bazan bautawa wata ba bazan bautawa rana ba dukkan wannan makhluqatis samawati ne halittu ne da Allah ya halitta su a sarmanin samaniya suna karkashin Allah tabaraka wa ta'ala sai yace mana inni wajjahtu wajhiya lilladhi fadaras samawati wal arda hanifa sai yace mana wa ma ana minal mushriki Annabi Ibrahim sai ya ce innini Ibrahim wajjahatu na fiskantar da wajhiya fiskata lillazi fatara samawati ga wannan da ya kago haluttan samai wal arda da kasa shine Allah tabaraka wa ta'ala hanifa ina mai addinin musulunci addini ba na shirka ba wama ana ni Ibrahim bai zamo ban zamo minal mushriki ne daga cikin mushrikai masu bautawa gumaka daban-daban ba inji annabi Ibrahim alaihi salam yace wa mutanansa sai yace wa hajjahu qawmu wa la atuhajjunni fillahi wa qad hada yace mana wa la akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha rabbi shay'a sai yace wasi'a rabbi kulla shay'in ilma na afala tatadhakkarun to daga nan fa Allah yace wa hajjahu qaumuhu sai mutanen sa suka kama yayayya da shi suka kama husuma da shi suka kama ja'in ja da shi suka fiskanto kansa qala sai annabi ibrahim alaihi salam yace musu atuhajjunni madda ta ne kenan almusaqqalatani alkalimatani
madda guda biyu kenan in mun baro gida tangaya in mun dawo gida tangaya ba zan mu ci atuhajuni haka ne ko annabi ibrahim yace kwa rika yin jayayya da ni fillahi ai fi dinillahi a cikin al'amarin addinin Allah kuna min jayayya ina ce ga abinda Allah yace ku kuma kuna min ja'ija kuna kira na zuwa ga gumaka wa qad adani gashi ubangiji na ya shiryar da ni wala akhafu annabi ibrahim yace to kuji da kyau ni bana jin tsoron ma tushirkuna bihi abinda kuke wa Allah shirka da shi ban jin tsoron gumakanku kuma da kuka ce gumakanku za su same ni da wata musifa idan ban bari ba to bana jin tsoron su illa an yasha rabbi shay'a sai dai wani abu da ubangiji na ya so ya same ni amma ba dai gumakanku ba wasi'a rabbi ubangiji na ya yalwaci kullu shay'in dukkan komai ilman wajen sani babu abinda bai sani ba ba abinda zai samu dan adam na cuta ko na rashin lafiya face Allah ya sani ba abinda zai samu dan adam na talauci face Allah ya sani ba abinda zai samu dan adam abu na arziki face sai Allah ya sani Ibrahim yace wasi rabbi ubangiji na ya yalwaci kullu shay'in dukkan komai ilman wajen sani ba abinda Allah na bai sani ba yace afala tatazakkarun yanzu ba za ku yi tunani ku wa azantu da zancen Allah da nake muku ba yace mana wa kayfa akhafu ma ashraftum wa la takhafuna annakum ashraftum billah wa la takhafuna annakum ashraftum billahi ma lam yunazzil bihi alaykum sultana na'am فَأَيُّ الْفَرِيقَيْنِ أَحَقُّ بِالْأَمْنِ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ النبي براي يتي وكيف تقاقما أخاف ذن جسورم ما أشركتم أبن دكوكي وألا شركة دشي نيني ذن جسورم قما كانكو دوا تودا سسكا ولا تخافون الحالي كوبا كوا جن سورو أنكم تي وكو أشركتم بالله كني وألا شركة ku da kuka yi wa Allah shirka ba ku ji tsoron Allah ba sai gumakanku ni zan ji tsoron sa gumakan da malam yunazil bihi alaikum sultana Allah bai saukar muku da hujjanku bauta musu ba annabi ibrahim ce to za mu gani tsakanin mu ni da mutane na inji ibrahim da ku masu bautan gumaka fa ayyul fariqaini wace ɗayan jama'a biyu ce haqqu bil amni tafi cancanta da aminci a ƙarƙashin ubangiji tabaraka wa ta'ala in kuntum ta'lamuna idan kun kasance kuna sanin haka annabi ya ce za mu ga da mu da ku suwa suka aminci a wajen Allah sai ya ce mana alladhina amanu wa lam yalbisu imanuhum bi zulmin ulaika lahumul amn ulaika lahumul amn wa hum muhtadun Allah ya ce allazina amanu wadanda suka yi imani walam yalbisu imanahum bizulmin basu shudanya imanin su da zalunci ai ma'ana bi shirkin da shirka ba sun bauta wa Allah tsantsa ulaika lahumul amn wadancan su ne wanda suke da aminci mana a wajen Allah wahum kuma su ne wadanda muktaduna aka shiryar da su suke kan shirya sai ya ce mana وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء نعم إن ربك حكيم عليم وتلك إرم ودنشان حجوجي أكفاء أنا سامع نعم إن دي أيجا يعني بغاء بغاء وجن أن دي إبراهيم hujjojinmu ne in ji Allah ataina ha Ibrahim da muka ba annabi Ibrahim su in dai jayayya ne ai muqabala to annabi Ibrahim kurare ne Allah ya bashi ya buga ala qaumihi akan mutanensa Allah ya ce ai narfa'u darajatin man nasha'u ai mu ne muke daukar darajojin wanda muka ga dama mu daukaka dubi daraja irin ta annabi Ibrahim inna rabbaka lalle ubangijinka ya rasulullahi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama hakimu goni ne fi qada'ihi wa hukumihi cikin tsara dokokinsa da kuma hukuncinsa
alimu fa masani ne bi ahwali ibadihi da halayen bayinsa duk abinda bayinsa suke ciki ubangiji na ya sani sai yace mana wa wahabna lahu ishaqa wa yaqub yace mana kullan hadaina wa nuhan hadaina min qab wa min dhurriyyatihi daud wa sulaymana wa ayyuba wa yusuf wa musa wa harun yace mana kuma haka zalika najzil muhsinin idan musa kenan Allah tabaaraka wa ta'ala yace wa wahabna lahu ishaqa lokacin da jayayya fa tayyaye ya kenan uban ya kore shi yace ka nisance ni karka zauna kusa da ni yace wa a'tadilukum wa ma tad'una min dunillahi ko wa ad'u rabbi asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shakiya falamma atazalahu wa ma ya'budu min dunillahi ko yace wa habna lahu ishaqa wa yaqub wannan shine zancen kenan lokacin da fa akai haka Allah yace wa wahabna lahu ishaqa sai muka bashi kyautan da wanda ake kiransa annabi ishaqa wa yaquba sai muka kara masa da annabi yaqubu annabi yaqubu jika ne wato dan gidan ishaqa ne shi aka bashi ishaqa ishaqa kuma ya sake haihuwan yaqubu dukan annabawan Allah kullan da annabi ibrahim da annabi ishaqa da annabi yaqubu hadaina dukkan mun shiryar da su inji Allah annabawan Allah ne wa nuhan to ga annabi nuhu hadaina mun shiryar da shi min qawli ay min qawli maji'i ibrahim wa ishaqa wa yaquba kin ma kafin annabi ibrahim yazo annabi ishaqa yazo annabi yaquba yazo muka shiryar da annabi nuhu alaihi salam wa min zurriyatihi daga cikin zuriyar annabi ibrahim din dauda akwai annabi dauda zuriyar ibrahim ne wa sulaiman akwai annabi sulaiman dan dauda zuriyar annabi ibrahim ne wa ayyuba da annabi ayyuba zuriyar annabi ibrahim ne wa yusufa da annabi yusufa zuriyar annabi ibrahim ne wa musa da annabi musa zuriyar annabi ibrahim ne wa haruna da annabi haruna duka wayannan zuriyar annabi ibrahim ne annabi kan annabi wa kadhalika kamar yadda kuka ji muka yi wa annabi ibrahim annabi kan annabi annabi kan annabi kuma duk zuriyar sa najazi haka muke sakan kama almuhsinina dukkan masu kyautata aiki domin Allah ba za dai ka samu annabta ba amma Allah yace zai kyautata maka yan uwa musulmi sai yace gaban wa zakariya wa yahya wa isa wa ilya sai yace kullum minas salihin ana lissafa zuriyar gidan annabi ibrahim wa zakariya annabi zakariya zuriyar annabi ibrahim ne wa yahya annabi yahya zuriyar annabi ibrahim ne wa isa da annabi isa zuriyar annabi ibrahim ne wa ilyas da annabi ilyas zuriyar annabi ibrahim ne kullu wayannan duk zakariya yahya isa ilyas min as-salihin dukkan suna daga cikin yan ƙurai yan aljanna sai yace mana wa isma'ila wal yas'a wa yunus wa luta yace mana wa kullam faddalna 'ala al-'alamin wa isma'ila da annabi isma'ila zuriyar annabi shi dan sa ma na cikin sa ma ba jika ba wal yas'a da annabi al-yas'a zuriyar annabi ibrahim ne wa yunusa da annabi yunusa zuriyar dukkan wayannan jikokin annabi ibrahim ne wa luta da annabi lutu dukkan zuriyar annabi ibrahim ne wa kullu min isma'ila wal yas'a wa yunusa wa luta dukkan su Allah ya ce faddalla wayannan mun fifita su alal alamin akan mutanen duniya min musulmin mutanen duniya ba annabawa bane sai ya ce mana wa min abaihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim wa min abaihim wayannan annabawa dukkan mun zako su daga ubanninsu ne wasu uban annabawa wasu kuma iyayen ba annabawa ba ji uban annabi ibrahim wa zurriyatihim da zurriyansu wa ikhwanihim da yan uwansu waje tabainahum daga can muka zako su wasu zaka samu a gidansu mutum ɗaya ne annabi
wani kuma zaka samu wa da kanin duk annabi haka muka yi ga dai annabi a gidansu sauran yan uwan ba annabawa ba to a irin nan muka zabo su inji Allah wahadainahum muka shiryar da su muka goda musu hanyar addinin musulunci muka dora su akan annabta muka shiryar da su ila sirati zuwa ga tafarki hanya kenan mustaqimin miƙeƙiya har zuwa aljanna sai yace mana ذلك هدى الله يهدي من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون ذلك وانت اللاباري دعك باكنا النباوة تندق النبي إبراهيم سوء النبي نوح هل ذوى وانا النبي نتعر سيد أكفتا هدى الله شريان الله رفك wanda Allah shirye da shi ya shirya ya hadibihi man yasha'u Allah yana shirye da wanda yaga daman ya shiryar da shi min ibadihi daga bayinsa ya nada shi annabi ya nada shi mumini ya shirye da shi kan hanyar kwarai walau harbul imtina'il imtina'il wujuban inda bisa kaddarawa wayannan annabawa asharaku sun yi wa Allah shirka duk da annabtan da ya basu yace la habita anhum ma kanu ya'maluna da duk abun da suka kasance da kira da suke na annabci da aikin kwarai da suke yi in sun yi wa Allah shirka da duk abun da suka kasance suna aikatawa da ya rushe inji Allah sai su koma zero su koma ba annabawa su koma mutum haka ma yafi su daraja inji Allah tabaraka wa ta'ala sai yace amin albarkar qur'ani yace mana أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين أولئك دوّد إن شند أكل لسافا من إنجي الله الذين آتيناهم الكتاب سوني وإن مكباث للتاشي kowani annabi ya zo sai a bashi littafi kowani annabi in ya zo sai a bashi littafi zuwa ga mutanensa wal hukuma da hukunci ayi kaza abar kaza daga Allah wan nubuwata muka ba su annabta muka aike su kaga karba musu ya zama dole to fa in yaka hurbiha haula'i wadancan mutanen nasu idan suka kafircewa sakon annabawa wannan da annabawa fa qadwa kalna biha qauman to hakika mu Allah mun wakilta wasu mutanen daban akan wannan sakon nasu wanda laisu biha bi kafirina basu zamo kafire ga wannan sakon ba su sai Allah ya wurgi da wadancan ya sa wasu su yi imani kan kwa musulmi kamar yadda aka aiko annabawa wannan su yi imani wannan su ki kamar yadda aka aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine na karshe a zamaninsa har ya bar duniya wasu kafirai ba su yi imani ba to dubi kuma yanzu zuwa karshen duniyan gashi mutane sun yi imani don haka in ba su yi imani ba to Allah zai kawo sunan gaba ya wakilta masu imani da wannan sako inji Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce mana أولئك الذين هدى الله فبهداهم اقتدي قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين أولئك المذكورون من النبيين وأنت ضد أك أمتا النبوان إنجي الله الذين هدى الله سوني وأن الله يشريد دسو شو كي النبي محمد صلى الله عليه وسلم ألتابين كأكي بعد وانا اللاباني وأن النبي دسو لغا كي يندد كذوني أكا تولو مكا وانا ساقو أنا باك لساحين النبي وانا تو تين دسو لغا كا الله يتولو سو كان الديني فبهداه مؤتدي da addinin su zaka yi koyi da yanda suka yi zaka yi koyi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yasa da yazo yace musu to ba sabon addini nazo da shi ba millata abikum ibrahima addinin babanku ne annabi ibrahim haka kuma Allah ya gaya masa bayan sun gama din yace summa awhayna ilayka anittabi millata ibrahima ashe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaji sauran annabawan nan kafin yazo sun yi addini Allah ya ce to da yanda suka yi da shi riyan da muka ba su da shi zaka yi koyi ya rasulullahi kullu as'alukum alaihi ajra kuma ka ce wa mutanenka la as'alukum alaihi ajran ni bana tambayan ku bana roƙon ku lada ku biya ni alaihi akan wannan wa'azi da nake muku
in huwa ba komai nake gaya muku ba illa dhikra fa ce tunatarwa ne wa'azi ne lil alamin ga dukkan duniya qur'ani ya zo ya wa'azi dukkan duniya ne baki da sai ya ce mana wa ma qadarullah haqqo qadarihi idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراديس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون تندد ساقون دا الله يا ايكو إن الله يتي وما قدر الله mutane ba su girmama Allah haqqa qadarihi matukar girmansa ba mutane ba su ba Allah haqqa qadarihi matukar matsayinsa ba ɗan uwa musulmi tunda dai kaga mutum zai dauko mutum abokin halittarsa ya dinga bauta masa malam bai ba Allah daraja ba tunda dai kaga mutum zai je ya saro gunki ya zo ya sassaka ya kama bauta masa ga Allah wannan bai ba Allah matsayinsa ba tunda kaga Allah zai aiko littafinsa da kansa bai hada da komai ba ya kawo dan adam ya kirkiro nashi ya kawo ce shi ma dole sai an yi nasa wannan bai ba Allah matsayinsa ba shi Allah ya yi umurni bi kurun za a yi dan uwa musulmi to Allah ya ce wa ma qadarullah basu girmama Allah haqqa qadarihi matukar girmansa ba idh qalu a lokacin da suka ce ma anzalallahu ala basharin Allah bai saukar akan wani mutum min shay'in na wani abu ba suna nema su karyata wahayin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam قل الله يأتي النبي كي يقول من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى إذا كنت قرآن عند أكباني كرياني الله بيسوق أمين دقومي با توانيني يسوق دلتاف عند النبي موسى يدو دشي التورا نورا التورا تزم حسكي غريسو نشريا وهدا كو التورا تزم شريا للناس غمتاني har kuka zo taj'alunahu ku bani isra'ila mutanen annabi Musa kuna rubuta wannan attaura qara'isa a cikin takaddu tubudunaha kuna bayyana wani abun da attauran ya faɗa wa tukhfuna katira kuka zo kuna koye da yawa hukunci a cikin ta inji Allah tabaraka wa ta'ala wa ullimtum kuma aka sanar da ku malam ta'alamu abunda ku kanku ba ku sani ba antum ku kanku wala aba ukum balle ubanninku waye saukar da wannan littafi Allah ya ce kul annabi ka gaya musu Allahu Allah ne ya saukar da wannan littafi na annabi Musa ashe tunda an yarda Allah ya saukar wa annabi Musa littafi shine at-taura to dole a yarda ko Allah ya saukar da al-qur'ani ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam summa zarhum sannan annabi kai watsi da su ga kyale su fi khawdihim a cikin kutsawan su yal'abuna fi jaysi tawasa suna karyata littafin Allah za su gamu da Allah sai ya ce mana wa hadha kitabun anzalnahu mubarakum musaddiqul ladhi bayna yadayhi musaddiqul ladhi bayna yadayhi wa litunzira القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون وهذا وننكما القرآن كينا كنت إشارة كينا kitabun wani irin littafi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama anzalnahu da mu Allah muka saukar da shi ko qur'ani mubarakun wanda aka cika shi da albarka albarka kake nema je ka alqur'ani shiriya kake nema je ka alqur'ani masifa kaji ta hauka karanta alqur'ani abu kake nema karanta alqur'ani ka roki Allah inji Allah shi yasa babbana Shehu Usman yana cewa idza kunta fi hammin wa gammin wa karbatin faqra kitaballahi tanju min alhammi malam in kana cikin bakin ciki ko wani damuwa kaje ta tsuke ka kare da yadda zaka yi yace kunce qur'ani ka karanta
zaka tsira daga bakin cikin nan eh kun ji hikima a wajen sa Allah tabaaraka wa ta'ala ya ce wa hada wannan kuma kitabun wani littafi ne annabi Muhammad Qur'ani anzalnahu da muka saukar da shi mubarakun wanda aka cika shi da albarka kuma musaddiqul ladhi bayna yadayhi alqur'ani mai gaskata abinda ke gaba gare shi alqur'ani ya ce sufi ibrahim gaskiya ne alqur'ani ya ce attaura gaskiya ce alqur'ani ya ce injila gaskiya ne alqur'ani ya ce zabura gaskiya ne kuma bayan ya gaskata wa'annan littafin annabawa walitun zira ummal qura kai kuma annabi don ka gargadi uwar alqariya ita ce makka wa man haulaha da kaukan da ke gefenta komai birnin gari makka ita ce uwar alqariya ta duniya duk girman gari na turawa ne ko na bagaken fata wato kauka ne na gehen makka inji Allah tabaaraka wa ta'ala walladheena yu'minuuna bil aakhirati to kusa ido a duniya kuna yawo kuna kallo wa'anda duk kuga ga yu'minuuna bil aakhirati suke yin imani da ranar lahira sun yi da za a mutu kasa za ta cinye mutane kuma Allah zai tada mutane ayi hisabi dan aljanna ya tafi aljanna dan wuta ya tafi wuta wa'anda suka yadda da wannan ne kawai yu'minuuna bihi suke imani da alqur'ani hakika su kadai suke imani da alqur'ani malam in ba haka mutum sai ya zage ka kan alqur'ani wallahi ko ya kafurta ka kan alqur'ani to tambaye shi ko me yake yi shi ko rai da gaske ko ya samu mummunan suna manna maka tambaye shi shine yake yi duk ba musulmi to Allah ya ce wa'anda suke imani da ranan tashin kiyama ne kadai yu'minuna bihi suke imani da shi alqur'ani wahum kuma zaka gansu ala salatihim akan sallolin su sallar asubahi sallar azhar sallar al'asr sallar maghriba sallar isha'i yuhafizuna suna kiyaye su ba sa bare lokaci gaskiya ne suna kiyaye su yanda ya kamata indire yayi kuma suna tashi ta da jafa junubuhum anil mabati haƙarƙarin su yana ne santan wurin kwanciyar su ya da'una rabbahu suna bautan ubangiji suna nafi filin cikin dire gaskiya ne wa'annan sune mu'mini inji Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce mana wa man azlamu mimman iftara ala allahi kadiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay yace mana wa man qala sa'unziru mithla ma anzala allah ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون Alaihissalatu ciyama ya zo ne to ya buzo kusa wa man azlamu ba mafi zalunci mimman iftara ala allahi kadiban kaban wanda ya kirki ƙarya ya jingina ma Allah yau muna da asusu ya kamata a farfado da shi wanda kuka fara ajiyan kuɗi dan talata talata ake yi ko kana kusa ko to shikenan za mu rage maka lokaci sai ka ai wa man azlamu ba mafi zalunci mimman iftara ala allahi kadiban kaman wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah Allah bai ce Allah ya ce au qala uhiya ilayya ko kuma yace ni an mini wahayi walam yuha ilayhi shay'un alhali ba masa wahayi komai ba ai dama ƙarya ce ai wahayi sai annabawa wahayi sai manzannin Allah amma ka kurun mutum tun kurkurdin sai yace an masa wahayi ai ƙarya yake ko wasu sun zarge shi su ce an masa wahayi ai kaga ƙarya ce wa man qala da wanda yace sa'unzilu da sannu za a saukar mini mithla ma anzala Allah irin misalin abinda ya Allah ya saukar wa annabi irin qur'ani wannan ba wanda fishi zalunci Allah ya ce walau tara da zaka gani ya rasulullahi
ko mai karatu ko mai sauraron karatu izin zalimuna a lokacin da irin wayannan azzalimai da zaka ga lokacin da fi ghamaratil mauti suke cikin magagin mutuwa ai ma'ana law inna la ra'aita shay'an fazi'a da kaga abu mai firgitarwa da zaka ga sanda za su mutu da kaga abu mai firgitarwa wal mala'ikatu alhali mala'iku sanda za su mutu ba su ku aidihim suna aidihim suna masu shimfida hannayensu zuwa gare su su mala'iku su miƙa musu hannu su ce makiya Allah akhriju anfusakum ku huto da rayukanku da kanku ku miƙo mana yo tayaya mutum zai iya huda ransa za a ji jiki kawai a wata ayar Allah ta yadribuna wujuhahum suna dukan fiskokinsu da bayansu inji Allah tabaraka wa ta'ala su ce musu alyawma ayau tujuzauna za a sakan kamuku da azabal huni azaban walakanci bima kuntum saboda abinda kuka kasance taquluna kuke fada ala Allah akan Allah ghairal haqqi ba zance na gaskiya ba duk wanda yake fada Allah ba zance na gaskiya ba to ya shiga abu tsakaninsa da Allah gaskiya ne wa kuntum da kuma kasancewa da kuka yi takabiruna kuna ta girman kai an ayatihi dangane da ayoyin Allah ana fada muku sai ku girman kai yanzu wani wani yaji wa'adin da muke sai ce almara muke yi kawai sai ka ji su eh kwarai da gaske malam zaka ga almara in an je qur'ani a gaban Allah qur'ani za a bude alhaji shi za a yi hukunci da shi shi za a yi shari'a da shi yan uwa sai ya ce mana ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما كولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون سي الله يجي ولا قريكم للي حقيقة يوكم جئتمونا كنزو من فرادا غدا غدا قوة إرين يند يزود كتكي مهي في أسا كنا فاروا تي أتن أي أي هو أتن أنقوم أتن دي الله يتكي الدنيا to haka ne yau kun dawo mana kuma furada da guda-guda yau unguwancin a ce wani ya mutu an kai shi kaman sauran suna nan da haka sai Allah ya karo su har kiyama ta sai Allah ya ce kun zo mana furada da guda-guda kama khalaqanakum kamar yadda muka halice ku awwala marratin a farkon lokaci can unguwan a ce an aihu can ma Allah ka a ce an aihu da haka dai har aka taru to da kuma hakan a ce wancan ya mutu a wancan unguwa wancan ya mutu da haka za ku sake taruwa a lahira Allah ya ce kun zo mana furada guda-guda kama khalaqanakum kamar yadda muka halice ku awwala marratin a farkon lokaci inji Allah tabaraka wa ta'ala ya ce gashi da kuka zo mana kiyaman nan Allah ke maganan nan wa tarakkum kun bar duk ma khawwalnakum ma an'amnakum abinda muka ni'imta ku da shi kun bar manyan gidaje kun bar dukiya a banki kun bar motoci kun bar gonaki ba iya duk dai abinda muka muku na ni'ima kun bar shi a baya kun zo ku kadai kun baro shi wara zuhurikum a bayan bayanku kuma dadin dadawa wa ma narama akum ba mu gani tare da ku shufa'akum masu ceton ku ba aga in zaka tafi da gidajenka da dukiyarka da motocinka ka tafi da masu ceto abu biyun nan Allah ya ce ban ganku da shi ba ba ko ne kuka ce wali kaza in an tashi kiyama zai cece ku ba wane kaza zai cece ku Allah ce to ni dai kun zo mini guda-guda ban ga tare da ku masu ceton ku ba allazina wa'anda za'amtum kuka raya a duniya wane zai cece mu wa ban ganku tare da ku ba annakum da kuka ce su masu ceton naku
fiku aiki amrikum al'amarinku da dan hukunta in kama wannan in saki wannan in kama wannan in saki wannan shuraka kuka ce za ku sami ni na'am za mu yi tarayya da su a cikin hukuncin da zan muku suna ina Allah ya ce laqad taqata bainakum tsakanin ku ya yanke ba za ku gansu ba wanda kake ce zai cece ka amma kai ma a lokacin buka san inda yake ba gaskiya ne eh kware da gaske wadalla babun da zai masa wadalla ankum kuma ya bace muku kaf ma kuntum abunda kuka kasance tazumuna kuke rayawa tun daga duniya kuka shirya ya bace ya bace kowa zai tashi daga shi sai halinsa gaban Allah kowa zai tashi daga shi sai halinsa ba yanda wanda zaka ce zo ya kaida ka wajen Allah balle har ne ma ka wata alfarma babu kowa mutum guda guda Allah ya ce zai je ya same shi gaskiya ne duk wanda aka shirya nan Allah ya ce tsakanin ku ya yanke kowa yana cin yana fama da nasa inji Allah eh kware da gaske lokaci yayi ko to Alhaji Salisu zo ka sanar kuna da kuɗi ya kai 50,000 a wuri yana ne lokacin da aka bin aikin ido kun ce in biya kuɗin aikin ido na to ban cinye kuɗin ba to suna nan suna nan aje suna nan kuma ba kun ji ba cikin azuzun ban ji malam ba da aka ce ma ya amfani da su wani kwaje suna nan haka na tafi na ba suna nan ma ba lokaci saboda haka jama'a ai kokari an dawo da wannan yankin kuɗi kai da duran 30 a taimaka kuma kamar da Allah ya umarta dai na raya masallaci kuma ne ke rayawa mu shekai ba sa rayawa dan wata da aka da ma kai sallah mai mun ta kula da Allah na da ni da ni kuma ni wannan malam to an ke rima wannan namu na kamar nan nan yaro na mutumin ka eh mun kai yulu haka ina zaune yau kwana kamar hudu zo same ni daman ya tambaye ni in tambaye wanda ta kaza kaza kana tibi ce ni da uwashi ya ga mana umara ta maulidi kabiru din shi ba Allah ya kara masa albarka Allah ya kara masa albarka labari mai dadi mun abin shawar da alhamdulillah Allah wa mu yayi ba zato Allah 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 ya kara masa Allah ya kara aure wata nan ba to Allah wato lokacin ba lokacin kana jin lafiyar nan da lafiya sun dubula ka dauka wannan Allah to Allah ya kara masa albarka Allah ya kara masa budi Allah kuma masa sakamako abin da yayi cika ni Allah ya taimaka cika ni to abun da mu karanta da kuskure Allah ya saka da nuna da Allah saka hali wannan da madalla abun da mu karanta da kuskure Allah ya gafarta mu abun da mu faɗa daidai ni da ku Allah ya sa mu cikin ladan gwal Qur'ani rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa afu anna wa ghfir lana warhamna anta mawlana fansurna 'ala al-qawmil kafirin subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin الحمد لله رب العالمين من الوجع القرآن